شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukani yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya saki hada mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Al-Qur'ani mai girma a yau muna biyar ga watan Ramadan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443 wanda ya dace da 6 ga watan 4 shekara ta 2022 fatan mu Allah ta'ala ya zame mana jagora cikin abin da zamu fada ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon bin ta komin dacin ta ya nuna mana kuskure ya bamu ikon gyarawa idan ba manta ba ajiya mun tsaya ne karshen aya ta 58 zamu saki maimaita ta saboda alakar ta da ayar take gaba da ita fadin Allah ta'ala ulaiikal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina والصديقين أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم آية 58 بسم الله في سورة مريم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين أنعم الله عليهم من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة wala yuzlamuna shay'a bayan Allah ta'ala yayi bayani akan annabawa tun daga annabi Zakariya baba annabi Yahya yayi bayani akan baiwa Saliha Maryam yayi bayani akan abul anbiya Ibrahim alayhis salam da dan shi annabi Isma'il da kuma kalimur rahman annabi Musa alayhis salam da dan uwan shi annabi Harun da annabi Isma'il da kuma annabi Idris wa'annan bayan Allah ya ambata sai ya ce ulaiikal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya yi mabaiwa cikin annabawa Allah ya ce wa min man hamalna ma'a nuh minan nabiyina min zurriyati adam su ne waɗanda Allah ya yi wa baiwa cikin zuriyar annabi adam cikin annabawa sannan kuma daga cikin zuriyar waɗanda Allah ta'ala ya tseratar da su a cikin jirgin ruwa tare da annabi nuh alayhi salam lokacin da aka yi ruwan tufan Allah ya ce wa min zurriyati ibrahim da kuma zuriyar annabi ibrahim alayhi salam wa Isra'il da kuma zuriyar annabi Isra'il annabi Isra'il shine annabi Yaqub Allah ya ce wa mimman hadaina wa ijtabaina da kuma waɗanda muka zaba inji Allah ta'ala ya ce muka shiryar da su iza tutla alaihim ayatul rahmani idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahma kharu sujadan sai su fadi suna masu sujada domin girmama Allah wa bukiyan suna kuka saboda tsoron azabar ubangiji bayan Allah ya mace wa nan salihan bayi duniya ba ta saba ta mantowa ba mutane ne bai daya sai ce fa khalafa min badihim khalfun
bayan su sun tayi sai wasu suka mai bayan su wasu mutane waɗanda suke ba mutanen kirki ba Allah ya ce adau salata suka tozartar da sallah wattaba'u shahawat suka bi son zuciyar su da kuma shahawace shahawace duniya ta rube su Allah ya ce fasawfa yalqauna ghayya da sanu za su gamu da mummuna azaba a gobe kiyama illa man taba sai dai wanda ya tuba daga cikin su ya daina wasa da sallah sannan kuma ya daina bin duniya ido rife wa amana yi imani da Allah a matsayin abun bota wa amila salihan ya aikata aiki na kwarai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna wa annan kam za su ma shiga gidan aljanna inji Allah wa la yuzlamuna shay'a kuma ba za a zalunce su komai ba bimana duk alherin da suka yi sai sun ganshi hikima ta ubangiji sai yasa duk laifin da bawa zai yi muddin da rai bai zo makogoro ba muddin kuma rana bata bazo da ta huto daga inda take fadawa ba to idan ya tuba Allah zai karbi tuban shi idan ba musulmi bane in ya musulunta Allah ta'ala zai amsa amma duk ran da rai ya zo makogoro musulmi wanda ba musulmi bai ce ya musulunta Allah ba zai karba ba ko musulmi mai laifi a lokacin ya ce na tuba shi ma Allah ba zai karba ba ko kuma lokacin da duniya ta zo karshe ga rana ta huto daga yamma daga gabas ta saba hutowa ko to sai ta huto daga yamma sai mutum ya ce yayi imani alhali da ba musulmi bane Allah ba zai karba ba ba lokacin bane ko ko musulmin da yake tamka tsiya an yi da shi ya tuba yana ganin sai ya kai wasu shekaru ko kuma haramun ne yake tarawa yake ga sai ya kai adadin kudi kaza to zai tuba ya daina shi ma lokacin da ya ga rana ta huto Allah ba zai karba ba Allah ya ce yauma yati ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira dirran da bata yi imani ba ko kuma a bata yi aiki na kwarai ba sai da ta ga rana ta huto daga inda take fadawa a lokacin sai da Adam ya ce ya ji ya gani ya bi Allah Allah ya ce rannan imani ba zai aiki ba ga wanda ba ya da shi tun ada aiki na kwarai da yi a rannan ba zai amfane shi ba domin ada bai yi shi ba to shine Allah ta'ala ya ce bayan wucewa annabawa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata sai wasu mutane suka mai bayan tafiyar su annabi Ibrahim sai wasu suka biyo baya ba mutanen kirki bane inji Allah ta'ala adaa'u salata sai suka tozartar da sallah wattaba'u shahawat suka bi son zuciyar su da kuma shahawa ta duniya ta rube su Allah ta'ala yace tunda suka yi wa'annan abubuwa guda biyu suka yi watsi da sallah sannan suka bi shawar duniya ta rube su Allah yake fasawfa yalqauna ghayya da sannu za su gamu da mummunar azaba ghayya fasara da zaka mai takai tsaye shine mummunar azaba amma akwai hadisi ingantacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa da za a dauki dutse a jefa shi a cikin wutar jahannama annabi yace zai iya gangarawa tsawon shekara 50 kafin ya zo ghay da kuma atham sunan wani wadi ne wani kwari ne a cikin jahannama hadisi ingantacce ya tabbata cewa wannan kwari daga nan ne ƴan wuta da suke ciki jikinsu ya ji wuta ya ninka zubar da mugunya da duk wani datti a nan yake taruwa to akwai mutanen da nan za a sa su banda zafin wuta kuma ga wannan bala'in a nan za su rayu me laifin su laifi biyu adaa'u salata wa taba'u shahawat Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya to wanda da yayi duk wannan sharboliyar ba yayi wasa da sallah ya bi son zuciyar shi sai ga wannan abun bai dace shi da Allah yake ba ci da sha ba Allah yake ba shi iskan da yake sha Allah ya yi shi ba tare da yayi wa Allah komai ba Allah ya ba shi ni'imomin da ba a iya lissafi su ba da saraki didige su bai kamata a ce irin wannan mu'amala yake ma Allah ba idan ya ce ya tuba ya daina ya gyara sai Allah ya ce illa man taba sai wanda ya tuba wa amana yi imani da Allah wa amila salihan ya aikata aiki na kwarai Allah ya ce wa ulaika yadkhuluna aljannata waɗannan za su shiga aljanna wa la yuzlamuna shay'a ba za a zalunce su komai ba me yake nuna ɗan adam ya tuba tuba na gaskiya dama ana tuba ne akan ɗaya abu biyu ko dai ibada da aka ce kai baka yi ka tuba ka rinka yi ko kuma laifi ne aka hana ka baka hannu ba to ka hannu idan kai wannan to ana buƙatar sharuɗa guda uku ka tuba ne dan Allah eh to yanzu ana buƙatar ya zamanto kai tsaye ka daina abun karka ce sai bari ko kuma a sai an ga watan sallah ba yanzu muna cikin ramadana ba wallahi ba mamaki ai tafsirin nan yau da kai ya zamanto gobe karfe 10 na safe kana cikin kabari
ba abin da ya gagare Allah ba wanda ake shawarta abin da ake bukata kawai ka shirya ba a zuwa lahira ba a shirya ba in ku anje za a yi nadama in anje lahira ba shiriki wallahi za a yi nadama ita kuma mutuwa kashi ba ta jira ka shirya ina mafita menene dubara ya zaka ka tsira shine ka shirya ya zamanto mutuwa jirin ta kace dole sai an shirya in ku mutuwa ta zo ba ta bari a shirya to menene mafita ka shirya kafin ta zo idan ka shirya kafin ta zo an gama akwai ɗaya daga cikin magabata yace wallahi da za a ga mun gobe zan mutu ba ni ban isa in ƙara wani abu a cikin abin da nake duk lokacin cike yake da bautar ubangiji gabaki ɗaya in barci ne har barci shi ibada ya dauke shi domin Allah ya ce waje Allah nawa kuma subata in barcin rana yazo zai yi yasa annabi ya ce qilu fa inna shayatin la taqi zai ar wallahi kwanta nan ma ibada yake in abinci ne ba zai ci ba sai halal ita ma ibada ce rayuwar gabaki ɗayanta ya kyauta ta niyya ya inganta ta gabaki yace da za a ce mun gobe zan rasu yace ban san ƙara komai ba me yake bukata ka shirya bulaguro ne wanda ba a dawowa ana bukatar guzuri mai ƙarfin gaske sai dai ba na ruwa ba ba na abinci ba kuma ba na kuɗi ba dan ba a kashe irin wannan kuɗin a can Allah ya ce wa tazawwadu ku yi guzuri domin zuwa ku tunkari ubangiji mutuwa za ku riska kafin ku je ku iske ubangiji وتزودوا فإن خير الزاد التقوى ويجي غزري في أيام غزري شيني صورة الله الله كسن يعمل قتيم ما سجن صورة كا الله تعالى يقول إلا من تاب سيوان دي توبة وآمن يي إيماني لله الله وعمل صالحا يا أيك تأيكي نقولي ما المسك شيء تصديق اللي توبتي أيكي نقولي دوان دي توبة توبة أنا قسيات وسيا أكشي وباين يا توبة أيوكا نقولي كي سبان أيوكا شندا دا بايا صلى yanzu in ya dawo yana sallah me yake tabbatar da tuban shi ya karbu kuma tuban shi ya inganta shine bayan farilla a ganshi yana yawaita nafila shari'a bata ce ba shekarar ka 20 baka sallah yanzu ka fara bari ka ce karama in dai ka tuba a yau ranar laraban nan duk abin da ya wuce baya kace ka riga ka bar shi ka canza wata sabuwar rayuwa ɗayan biyu ne Allah zai ma ko dai yafi ma gabaki daya ko kuma in ka dawo kana sallah tukuru bayan farilla ga nafila sai ka tashi a gobe kiyama ka ganka da shekara 20 da salloli cikakku karbabu a wurin Allah Allah yace illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allah sayyiati hasanat wa kana Allah ghafurur rahima laifin da ma mutun yi in dai ya tuba tuba na gaskiya Allah yana daukan adadin laifin 10,000 ne Allah yace ku rubuta mai lada 10,000 dan Allah waye kai kyautar Allah waye kai tausayi irin Allah to shine ana Allah ta'ala yace waɗanda suke wasa da sallah suke bin shawar zuciyarsu Allah yace fari zuciyarsu tace baka sai su ga bakin za a yi su yi Allah ta'ala yace ya tanada musu ba nan kusa bane Allah bai ce ba sai yalqauna gayya sai yace fa saufa yalqauna gayya da sannu za su gamu da wannan azabar saboda ni su suna ma kiyama kallan a nesa take innahum yarunahu ba'idan wa narahu qariba sannan ranar da zasu mutu zasu fara wata rayuwa ce da ake kira suna hayatul barzakh zasu fara rayuwa a cikin kabari sannan a zo a tsaya gaban Allah bayan an yi sabit kun sai su shiga wuta a lokacin ne dan adam zai raina kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba salihin bawa ko kuma lalatacce da zai shiga wuta ko aljanna face sai yayi nadama hatta da mai imani aljanna ya shiga kuma zai nadama kwarai saboda wallahi in ya shiga aljanna ya gani imomin da ke da kai aka ce iya aikin ka ne nan aka baka ga can wani wuri wanda ba naka bane sai kaga dan adam yana nadama kashi yana tana wani lokaci da ya bata a zaune a banza wanda da zai tasbihi yayi tahlili yayi salati annabi yayi istighfari da ya kara matsayi a aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam yace yan aljannan kansu suna tsinkaye gidajen wasu yan aljanna kamar yanda ɗayan ku yake tsinkayar tauraro a nan duniya ba wai a wuta yake ba ba a hinin kiyama yana cikin aljanna kuma aljanna tana saman bakwai ne Allah yace inda sidratul muntaha inda ha jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha a saman bakwai anan ake fara shiga aljanna to anan kuma akwai yan aljanna da sauran suna kallon su wancan tauraron a ce gidan wani kuma sun yi lokaci daya sun zauna anguwa daya sun zauna gari daya ba wa maki ma masallaci daya suke sallah ya san shi ba bai san shi ba amma me bambanta su su yi sahu ɗaya a nan kuma ci aka samu bambanci shine akwai wasu ayyukan alheri da shi wannan yake wanda wannan baya yi
to shine Allah ta'ala yace illa man taba wa amana wa amila amalan salih fa amila salihan sai Allah yace fa ulaika su wadannan yadkhuluna aljannata za su shiga gidan aljanna wala yuzlamuna shay'a ba za zalunce su komai ba aikin da suka yi na lada kai tsaye za a amshe shi tunda su riga tun tuba ba za a ce a dauko wancan miyagun laifin ba a auna a tunda su riga sun tuba at-taubatu tajibu ma qabla tuba ya shafi duk abin da mutun yayi na wannan laifin ba ya riga ya tuba bismillah جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب الله أكبر إنه كان وعده مأتيا الله أكبر لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا اللهم اجعلنا منهم الله تعالى يأتي جنات عدن جدا جان الجنة ورن دوما ورن زما دن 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 شيني عدن jannatu adini gidajen aljanna wurin dawwama wurin zama dindindin har abada allati wa'ada arrahman wadda allah mai rahama yayi alƙawlin ta gawa ibadahu gabayinsa bil gaibi ba tare da sun ganta ba allah ya musu alƙawli innahu kana wa'duhu ma'tiya lalle shi allah alƙawlin shi yana zuwa kuma tabbata ne sai ya auku idan suka shiga la yasma'una fiha lagwan ba sa jin yashashen zance magana da bata dace ba a cikin aljanna ba za su ji ba to ba a magana ne Allah ya ce ana yi illa salama sai dai magana ta aminci ta farin ciki da dada rai da magana da za ta faranta ma da rai shine kawai suke ji a cikin aljanna Allah ya ce walahum rizquhum fiha suna da arzikin su a ciki bukratan washiya safiya da yamma sai Allah ta'ala dai ya sifanta ma wai aljanna nan wace ce Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya wannan aljanna da aka ce wanda ya tuba ya aiki na kware zamu shigar da shi ba wata aljanna bace ta daban a aljannar da muka yi alƙawari zamu gadar mu da bayin mu waɗanda suka tsorace mu su ma ita ce zamu sasu dan wa masu daraja aljanna ta kai ni'imar da Allah da yi ta yace duk wanda ya shige ta ya rabauta dubi duniyar nan tana da kyau ko ba ta da tana da kyau kuma tana da dadi amma wallahi Allah ta'ala ce wai duniyar nan gabaki ɗaya kamar wasan yara ne wasan yara su ne za su tara ƙasa mai damshi su yi gida su yi komi daga maraice yayi kafin ma su tashi wani aka ce kai a shiga gida sai ya fara taka gidan zai tafi an ƙare shikenan ko sai gobe haka zaka gama rayuwarka shikenan an tafi amma ita aljanna Allah ta'ala sai ce jannatu adni aljanna gidan dawwama malumai suka ce da a ce aljannan nan daidai take da duniya ba tafi duniya da komai ba sai da abu daya ya kamata mai hankali ya fifita lahira akan duniya da a ce lahira ana noma ana kiwo ana zafi ana dari ana wane ne amma kawai ita lahira ana dawwama duniya kuma ba a dawwama ya kamata mai hankali ya zabi abinda ake dawwama aka abinda baya dawwama yau kowa ya ka zo saya aka ce maka wannan garanti ne sai ta yi shekara biyar kafin ta tabu amma wannan ho ba tabbata tana iya tsayawa tun a wata shida kuma kudin su dai wace zaka zaba ba ta shekara ma bari ta wata shida zaka ka dauki wacce haka ne aljannan nan da ake magana fa duk abin da ake magana walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya suna da arzikin su safiya da yamma duk abin da ake ci ana cin shi ne dan marmari ba dan yunwa ba ba a jin wa aljanna kuma ba a jin kishiwa Allah ta'ala da ya shigar da annabi Adam cewa inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha inna laka Allah taju'a fiha kana da cikin aljanna nan ba zaka ji yunwa ba maganar yunwa ne babu wala ta'ra kuma ba zaka zamanto tsirara ba kayan su itacen gidan aljanna da shine ake ka musu kayan kuma ba sai an dinka ba kawo musu ake kawai su sanya kuma kayan ba dauda suke ba kawai sawa ake yi saboda ado Allah ya ce inna laka Allah taju'a fiha wa la ta'a wa annaka la tazma'u fiha
ba za ka ji kishiwa ba, Allah ya ce wala tadha, ba za ma ka ji zafi irin na hantsi ba, irin zafin da ake daga karfe 7 zuwa karfe 8, kaga ba zafi bane mai hawan kan mutum ko, to ko shi babu shi a aljanna. Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan, ba sa jin yashashen zance a ciki, illa salaman, sai dai aminci kawai, magana ce wanda za ta faranta ma dare, ba wanda zai zagi wani ko ya gaya mai bakar magana ko ya mai habaici ko a samu sabani, sabani da waye daga an mutu an gari, ana shiga aljanna an wuce wannan wurin. Allah ta'ala ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya, ita ce aljanna da muka tanada ma bayinmu waɗanda suke masu tsoron mu, inji Allah ta'ala. Anan ku ji sai ce la yasma'una fiha lagwan illa salama, afwan, jannatu adnin allati wa'ada arrahmanu ibadahu bil ghaibi, Allah ya musu alƙawalinta alhali gaibu ce, duk wani wanda kaga yana sallah yana azumi aljanna gaibu ce a wurin shi, imanin shi da Allah yasa yake yin aiki dan neman ta amma bai taɓa ganin ta ba. Allah ta'ala cewa a'adattu li ibadi min alna'imi fil jannati ma la aynu ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, Allah ta'ala cewa na tana dawo bayina wasu ni'imomi a gidan aljanna wanda ido bai taɓa ganin su, kunne bai taɓa jin labarin su, sannan zuciya bai taɓa tunanin su ba. Ka san zuciya ce za ta ma tunanin ga kanan kana nan zamni daga masallacin nan sai ka ji kana cewa yanzu an ƙare kawai sai in gani a ƙofar gida, kai kuma kana nan baka je ƙofar gidan ba, zuciya za ta iya raya ma wannan. To Allah ta'ala ya ce a aljanna akwai abin da sai ƴan aljanna sun je za su gan shi, ku san abin da zai ba ku mamaki, ƴan aljanna suna shiga aljanna ba su buƙatar jagora, ba su taɓa zuwa ba. Nawa ne mutum zai tashi daga nan ya ce zai taimaka sai ya sayan kaya sai tambaye alhaji ƙasar nan da kuke zuwa in za ku je mu je tare domin shi baƙo ne a can, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƴan aljanna sun san gidajensu na aljanna sama da ɗayan ku yanda ya san gidan shi na nan duniya. Ba magana yana shigo ana huta gidan wani, ba wannan magana bace. Allah ta'ala ya tanada musu dukkanin ni'ima. Allahumma ij'alna minhum. Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce gidan aljanna wanda muka tanada mu bayin mu, inji Allah ta'ala, wanda suke masu tsoron Allah, inji Allah ta'ala. Bismillah. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. Allah ran ma kafin mu tafi ga wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne ingantacce a cikin sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon jama'ar da za ta shiga aljanna, domin aljanna ba lokaci da yake shiga ba, suwa ne sai sun shiga sannan sai suwa ne, suwa nan ba a wuta suke ba fa, suna jira a lokacin su ne. Annabi ya ce akwai waɗanda za su shiga aljanna sai sun shekara 500 tukun wasu su shigo. Jama'a farko da za ta shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu zumratin talijul janna, farkon jama'a da za su shiga aljanna, Annabi ya ce suwaruhum ala suratil qamari laylatal badri, huska su tana haske yanda ka san hasken wata lokacin da yake da kwana 14. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabsuquna fiha, a cikin aljannan nan ba sa tofar da yawo, sannan ba sa fitar da majina, sannan ba sa cin abu, ba sa bayan gida, sannan kofunan da za su sha ruwa da kwanonin cin abincinsu da masharcin kansu, Annabi ce dukkan zinariya ne. Mutum zai ci abinci babu inda zai huta akwai, Annabi ce idan sun ci abinci sun ƙare zufa ce za ta fita a jikinsu, zufan nan ita ce za ta fitar da abincin aljanna a jikinsu, Annabi ya ce kamshinta kuma shi kamar kamshin almiski ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali kulli wahidun minhuma zawjatani, kowa daga cikinsu yana da wasu mata guda biyu. Yara mukhasaqiha min wara'il lahmi min alhusn. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ganin bargon da yake cikin kashinta
bayan nama ya rufe shi saboda ken da Allah ya mata la ikhtilafa bainahum babu sabani tsakanin su wala tabagu da babu magana gaba ulubuhum ala qalbi rajulin wahidi zuciyar su kamar zuciyar mutun daya ce mutun a ce ya saba makan shi bai wato haka suke ga baki ɗayan su yusabbihuna Allah bukratan wa shiya yanda kake lumfashi haka suke tasbihi yanda yanzu kana lumfashi ai baka jin wahalishi to haka suke tasbihi ba sa jin wahalishi wannan ita ce aljanna da Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam Allah yana kiran kowa zuwa gidan aminci sai duniyar nan ta rude ka halal kin ta mai aka kare ka tsaya da mace dai kuna ta rigima da kai da ita in ta ji kan wanka ta kira ka tana cewa wace ce ta kira ka a can ga su can su da yawa kuma ba rigima ba komai aljanna ce ta kai kana ganin wani zai aure matarka ko baka jin damuwa domin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya zamanto ba salihi ba sai matar shi ya zamanto ita saliha ce sai ta riga shi rasuwa afwan sai shi ya riga ta rasuwa sai ta aure wani babu wannan kuma duka fa ƴan kwanaki ne zaka samu aljanna nan wallahi kwanaki ne duk shekarunka 60 ne zuwa 70 ƴan kadan suke tsallaka haka duk anguwar da kaje da wuya ka samu waɗanda suka ba 70 baya a ce maka sun kai kashi 1 daga cikin kashi 4 na ƴan anguwa babu su su waye suka rage matasa da samari da kuma waɗanda suke da tijawa wanda ba su kai ba su haura wannan shekarun ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar nan ta kare mu al'umman nan da muka zo saura ne muke ci haka annabi ya ce ta kare ragowa ne idan aka kwatanta ta kuma gabaki ɗayan ta da aka ba masu sauran al'ummomi kamar ragowa ce in aka hada ta da lahira annabi ya ce law kanat dunya tazinu inda Allah janaha ba'udati ma saka kafirin shurbata ma'i da fiffiken sauro kimar shi a wurina da wurinka inda a ce duniyar nan tana da wannan kimar a wurin Allah da Allah bai shayar da kafiri ruwa ba suna sha ko ba sa sha domin Allah ya nuna ma duniyar ba komai bace a wurin shi ba komai bace a wurin shi shi yasa a wurare da dama yake cewa wala ta gurrannakum alhayatu dunya wala ya gurrannakum billahi algharur kada rayuwar duniya ta rude ku kada shaytan ya rude ku kuma duk wanda yace zai bi Allah bi na gaskiya to wallahi Allah ne zai gwada mai ayyukan alherin da yake so ayi ko sai Allah ya sauka ma gotar Allah sai ka ji ta zama sauki a wurin ka Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana duk waɗanda suka yi ƙoƙari wurin bin mu Allah ya ce mu za mu nuna musu hanyoyin da za su samu ayyukan alherin da za su shigar da su aljanna sai ka ji an ce ma ga wani aiki dai kuma a hadisi ingantacce ba wai hadisi da'ifi ba ko maudu'i ingantacce hadisi annabi ya ga wani wata addu'a ko wani zikiri da za ka yi shi a cikin minti ɗaya ka ji an ce ka samu ladan da kai ba kai saka lissafi shi ba misali subhanallahi adada khalqihi warida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati godiya ta tabbata ga Allah adada khalqihi adadin halittun Allah wa ya san su in ba Allah ba duk yawan mala'iku da mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobi duka a cikin adadin su adada khalqihi wa rida nafsihi da kuma san Allah wa midada kalimati da kuma adadin kalmomin Allah wanda ba wanda ya san adadin su wa zinata arshi da nauyin al'arshin ubangiji wa ya san nauyin al'arshi in ba Allah Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya ahilin qiyama mala'iku takwas ko mala'ika sabu takwas su za su dauko al'arshin ubangiji domin su zo da shi hilin qiyama to da nauyin al'arshi da yawan halittun Allah sannan kuma da iyayar da ubangiji da iya kalmomin Allah Allah ta'ala zai tattara irin wannan ladan ya baka zunubi in kai dai za a rubuta ma amma wallahi duk da haka akwai dan adam inda zai tashi a gobe kiyama zunubin shi ya fi ladan shi yawa Allah ke tsare shi mala ya kanta aya ta gaba wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik wannan malaika jibril yake gaya ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa ma natanazzalu ai mu ba mu saukowa mu zo nan duniya ya kai muhammad sallallahu alaihi wasallam illa bi amri rabbik sai da umarni ubangijinka lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik abinda yake gaban mu na al'amarin lahira da abinda yake bayan mu na al'amarin duniya da abinda yake tsakankanin duniya da lahira rayuwar barzakhu lahu na Allah ne ga baki da wa ma kana rabbuka nasiya ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba
me yasa ka sani wanda yake turo mu zuwa shine rabbus samawati wal ard ubangijin sammai da kasai wa ma bainahuma shine ubangijin abin da yake tsakanin sama da kasa sai Allah sai malaika jibril yace fa abuduhu kabauta mushi kadai wastabir li ibadati ka jure wurin bautar ubangiji hal ta alamu lahu samia ko ka san wani mai kama da Allah babu shi hadisi ingantacce hadisi abdullahi ibn abbas annabi sallallahu alaihi wasallam yaga malaika jibril ya dauke su kwanaki bai zo ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me ya hana me zai hana ka rubi me hana ka karin ka ziyartar mu kamar yadda kake ziyartar mu kullun ko me zai hana ka ziyarce mu kullun inda za mu samu yi haka ma mana aka an tazurana akthara mimma tazuruna me ya hana ka ziyarce mu sama da ziyara da kake muna bi mana in yana zuwa sati sati ne yanzu me zai hana ya rinka zuwa kwana uku uku ko kullun ya zo malaika jibril sai ya ce mishi wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika duk zuwan nan da kake gani muna zuwa an ce malaika wani ya zo ba malaikan da ya isa ya sauko daga sama zuwa nan duniya illa bi amri rabbika sai da umarni ubangijinka me za mu yi a duniya ba abinda muke yi muna zuwa ne mu zo mu yi aiki sakon ubangiji wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik yace wa ma kana rabbuka nasiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika jibril ya jima bai zo ba sai yace ka sani fa tunda kaga ba a zo ba Allah ta'ala ne bai turo a zo ba dan Allah baya mantuwa Allah nan da yake turowa mu zo shine rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakankanin su ka bauta mai shi kadai sai yace wastabir li ibadati ka jure wurin bautar ubangiji saboda bautar Allah tana da wahala sai wanda Allah ya sauƙa ma kullum sai kai sallah guda biyar duk shekara sai kai azumi ramadan sai shaɗai ya rinka zuwa yana gaya ma haka amma sai ka manta cewa kullum Allah ya ma ni'ima sama da so biyar sallah ce yace kai so biyar haka ne a lokacin da kake sallah biyar kai limfashi sama da so biyar haka ne ko ba haka bane da abinda Allah ya yi maka da abinda kai kai mishi wani fiyawa na Allah shi fiyawa amma shaitan sai zo ya rinka nuna ma cewa ba matsala ko ka bari ka dai yawaita istighfari shike akwai zunubin da istighfari baya goge shi akwai zunubin da istighfari baya goge shi dole sai ka yi shi misali ka dauka mutum yana da dukiya yake fidda zaka sai ya zama yake ta istighfari istighfarin ka abinda zai goge ma shine cewa jinkirin badawa amma ba ta sauka akan ka sai ka bayar kana da kuɗi da lafiya baka je aikin haji ba istighfari baya goge ma wannan laifin laifin kai jinkirin zuwa shine zai goge ma amma dole sai ka je kai ina ba zan fahimta to shine Allah ta'ala yace wa yake gai gami da malaika jibril yana ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya ubangijin ka bai kasance mai mantuwa ba duk abin da kaga ka samu kanka a ciki na damuwa kai ta addu'a kai ta addu'a ko kuma ake ma ga wata ibada wadda idan kai Allah ta'ala zai ma kaza ko kana cikin wata matsala aka ce ga addu'ar da zaka yi kaga kai ta yi ka ce ni anya ko wannan ba manta da mu ba bai manta da kai ba yana so ne ka kai wani matsayi domin ya baka wani abin da kai aikin ka bai kai ka same shi ba Allah baya mantuwa la yadillu rabbi wala yansa Allah baya kuskure Allah baya mantuwa duk abin da kaga ya faru karka ce ya aka ka samu wannan matsala ba matsala bace in dai Allah ne wannan abu haka Allah ya tsara Allah baya kuskure Allah baya mantuwa bismillah wa yaqulul insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم
أولى بها صليا الله تعالى يأتي ويقول الإنسان دا أدم ينافدا ما لمسك الإنسان أنا كافر يأكل فيه الإنسان الكافر كافر ينافدا يأتي وإذا ما ميت يزيد النموت حنكوما أنزم قصة كشيكو يرجي باب نام أجكينا لسوف أخرج حيا shi yanzu za a sake fito da ni a cikin kabari rayi Allah ta'ala yace awala yazkuru al-insanu shi wannan mutumin da yake wannan magana ba zai tuna ba yaga cewa anna khalaqnahu min qablu mu muka halice shi a da can babu shi walam yakushe a lokacin da shi ba komai bane musamar da shi babu shi bai ba mu wahala ba sai mu sake yin shi shi zai gagare mu Allah yace fa wa rabbika Allah ya rantsi da kanshi yace ma annabi na rantsi da ubangijinka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lanashurannahum sai mun tattara dukkanin bayi a gobe kiyama wa shayatina da dukkanin shedanu a hilin kiyama summa lanuhdirannahum sannan sai mu kawo da shedanu da mabiyansu mu halarto da su haula jahannama a kewaye a bakin wutar jahannama jisiyan a gurfani sun tsugunna sun gurfana ba gurfanan da su akai ba jahannama ce suka gani kafarsu ta kasa dukan su Allah ya ce summa lanuhdirannahum haula jahannama jisiya Allah ya ce bayan mun tara su suna gufani summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala rahmani itiya Allah ta'ala ya ce bayan wannan kuma a cikin ƴan wutan sai mu zaru waɗanda suka fi kowa zamantowa tsage ragami da Allah wanda yafi kowa sabawa Allah a cikin mashaya giya sai a dubi wanda yafi kowa lalace sai a ware shi gefe a cikin mazinata sai a dubi wanda yafi kowa lalace sai a zare shi gefe waɗannan lalatattu su za su jagoranci waɗanda suke lalatattu wanda ba suke su lalacewa ba zuwa wuta Allah ya ce summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya Allah ya ce mu muka fi cancanta mu muka fi kowa sani wa yafi cancanta ya shiga wuta cikin ƴan wutan kansu wa zai fara shiga sannan idan an shiga wane ne a ƙasa wane ne a saman wa sannan kuma wane ne zai wata ɗaya hutu wane ne sati zai yi wane ne zai kwana ɗaya wane ne zai shekara ɗari wa zai shekara dubu wane ne ya shiga kenan har abada duka wannan Allah shi ya fi kowa sani Allah ce summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya dan adam shedan ne yake zuwa ya mishi waswasi amma in kokolo shi tana nan lafiya talauba ta samu matsala ba ai dan adam ya san yanda aka yi jiya kuma aka yi yau ai ana iya gobe wani mutum ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam